Shekaru sama da 35 da suka wuce wani abin al'ajabi ya faru da wani babban malami a ƙasar Saudi Arabia, wanda shi ɗin babban malami ne kuma ya riƙe mukami na babban mufti na ƙasar Saudi Arabia tsawon shekaru 6. Mai suna Sheikh Abdulaziz Ibn Baz ya ce akwai wasu matasa guda biyu a makaranta da yake koyarwa ta Islamic Religious Sciences. Ɗaya balarabe ne mai suna Khalid, ɗaya kuma baƙin fata ne mai suna Umar daga nahiyar Afirka, wanda ɗakin kwanansu guda ne a hostel ɗin maza na makarantar. Wata rana bayan sun dawo sun kwanta a gajiye, sai Umar wato baƙin fatan ya buƙaci Khalid da ya rufe musu ƙofa. Nan ne Khalid ya bayyana wa Umar cewa shi ya gaji ba zai iya tashi ya rufo ƙofar ba. Nan ne fa Umar ya ga Khalid ya miƙa hannu tun daga inda yake kwance akan gadon shi har zuwa yanda ƙofar yake, wanda tazara ne mai nisa. Sannan ya rufo ƙofar. Khalid ya shiga tsananin firgici da damuwa, wanda da ƙyar ya iya bacci a wannan daren. Gari na wayewa, Khalid cikin gaggawa ya tafi ya sanar da Sheikh Ibn Baz abin da ya gani. Nan ne Ibn Baz ya kira Umar sannan ya ce da shi, na haɗa ka da Allah ka faɗa min kai mutum ne ko aljani. Sai Umar ya ce da shi, ni aljani ne. Na ɗauki siffan mutane ne domin in koyi ilimi, domin ku ƴan uwana wato aljanu suna cikin ɓata. Na zo na da niyyar in koyi ilimi domin in koma su ma in koyar da su. A nan ne ya nemi gafaran Ibn Baz. Sannan Ibn Baz ya ce da shi zai bar shi ya ci gaba da zama a makarantar, amma da sharaɗin zai zauna a siffar shi na ɗan adam.